أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد نبي الهدى والرحمة صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إمام مسلمين سراكنا منع الديني مستشاما الشيخ مال مبارك Malam Mimmo, Malam Ilyas, Cheikh Ahmed Touré, Mendiwan, Bertijay, Mazam Kudamatam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna Godi wa Allah, Sarki mi kowa mi komai. One day hadamu, a wannan wuri mai albarka mun taru saboda raya aibuwan shugaban halitta annabi mu annabi rahma muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'a lurada wani yanayi da na shiga na babban rashi da muka yi na dan uwa amini wanda yana mana masayin uba kowan ku nan ga ya san shi da Allah ya kaddara yana cikin halin masu rayuwa kuma yana yiro kunga a yau da yau ni da shi ke zaune wurin ga mai suna Malam Sa'id da Mendo Malam Sa'id Ismail jiya Allah ya karbi arorarsa ya koma ga Allah Allah ya jika shi Allah ya sa ya huta amin ubangiji Allah ya mishi rahma amin Allah ya fi mishi amin gaskiya ba za mu sai ta magana bisa kan shi ba akwai dan uwan mu nan da ya rasa mahaifiyar shi ba amma ya zabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi musharaka da to kowane hali muke ciki tunda an ce Muhammadu Rasulullah to dole sai mu ji sanyi ko min zafi ba haka nan ba yau dai da maganan dole al sawwake gaskiya ba za mu sarkake Malam Sa'id gaban Allah ba Allah ya fi mu sanin halin shi amma yana da kyau sunna ya nuna mana idan mutum ya koma ga Allah a bi shi da kasari na alheri ka ambata manzo Allah ya ce uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masabihi mama tanku in sun koma ga Allah ku kame bakin ku gagarin fadin mara kyau nasu da suka yi ya so ku ambaci ayyukansu na alheri a gaskiya da za ka ajiye ni ka ce in fadi marasa kyau na malam mutum duka yana da nashi amma ba zai iya sallake biyu ko uku ba amma da za ka ce in fadi ayyukan malam na alheri da zan dade ina fadi Allah ya saka mishi da alheri malam abidi ne da yawan ibada ne kwarai mai son Allah ne mai son mutane Allah ne malam kari ne na alkur'ani mai girma
Allah ya yassare mishi karfin halin karatun Qur'ani. Malam na da saukan Qur'ani kowanne ranar Juma'a da safe. Shekarun baya, shekara takwas da ya wuce, muna kina yi saukan malam, malam ya soke Qur'ani sau dubu. Daga shekara takwas sun da muka kai na dubu ba mu yi lissafi ba kuma. Amma shekara takwas da ya wuce nan bai fasa saukan nan ba kowanne sati. Gaskiya ne dan da rikan Tijjaniya ne. Rikakke ya karbe shi tun ana 60s ko bai taɓa fasawa ba. Isa zakiri ne safe da yamma. A masallaci da na yi maganar mutuwar shi Larabawan sai suna nuna kujeran shi inda yake zama yana zikiri. Mai zama nan ga kullum yana zikiri in ya kan gannin buɗa. Da shi su duka suka gane shi. Wanda ya rayu a kan son sallah irin malam sai ka gani. Duk da rashin lafiyar shi azumi ka ce ma malam ya dakata bi dakatawa mun yi Ramadana mu cika. Mun kai Litini malam ya yi azumi, Alhamis malam ya yi azumi, bai yanke wannan abu ba har da ya koma ga Allah. Saboda shi muna mishi shaida na soyayya da zama tsakani da Allah. Allah ya ji kai shi, Allah ya mishi rahama. Albarkaci wanda muka taru saboda shi, Ubangijin Allah ya sa malam ya huta. Kar ku ganna ma zai yi maulidin manzo Allah ina maganar malam. Ya zama mini tilas in ansa kiranka, to kuma ya zama mini tilas in gaya muku halin da nake ciki, kuma ya kyautu in gaya muku irin mutumin da na rayu da shi. A takaice ba zan faɗi da yawa ba dangane da halin malam, shi ne abin da kuka jin da sallah ɗan lokaci. Azumin ibada, karatun Qur'ani, zikiri da shi muka rayu da malam. Alal aƙalla idona ya bude kofar gidanmu san malam tun ban fi shekara shida ba ko wani abu haka ko hudu. Yasa na zauna da shi shekara kusan 48. A nan ga Belgium tun da na komo na bar na da nan. Ina tare da malam ba mu rabu ba har muka je Afirka tare, na rabu da shi Allah madauki sarki kuma yau ya raba mu. Allah ya damu gida aljanna. Taziya na kenan gare ku da dukkan wanda ke saurare na. Bayan haka al'ummar Annabi Muhammad, ina da iskal, ina son warware shi cikin lokaci kadan sai mu fira Annabi Muhammad. Wa'annan iskalat abinda ya sa koyaushe muke maimaitawa saboda muna samun extra challenges every day. In ka bi nan sai a bullo da shi ta wani bangare. To amma yana da kyau mu yi ta maganan addinin kololuwan shi, ko da mutum bai karatu ba, in ya san asalin abin ya zama yana da hankali, to zai iya yana daukan abin da ya fi mishi dacewa. Wani ba zai zo ya rude shi da dadin baki da ayoyin da mai shi ba bai fahimci manen shi ba ya kuma jefe ka da shi. Da farko zaman da muke yi na tuna haihuwar Annabi Muhammad. Duk mutumin da ke son ya ce maka haihuwar manzon Allah taron maulidi ba kyau, akwai salo da yawa da ake bi. Babba daga ciki za a gaya maka idin musulunci guda nawa ne? Guda biyu ne. Ko kun zo kun kara idi guda, shine idin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa tunda kun kara idi ya zama nawa? Ya zama uku. Addini kuma ya yi wani abu, ya cika al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko ba haka nan ba? To idi biyu ko kun kara guda ya uku, wuce mishi kun gwada Annabi bai yi aikin shi duka ya kare ba. Tunda bai yi aikin shi duka ya kare ba, kuna tuhumar shi da rashin isar da sako kamar yadda Allah ya ce.
wannan kalma idan an fade shi sai ka gani musulmi inda yake duka ai zai ji tsoro gaban shi zai fadi kana tuhumar manzon Allah bai isar da sako duka ba kuma addini ya cika annabi ya bar idi biyu kai ka kara guda ya zama uku ko ba haka nan ba to abinda muke cewa na farko maulidi ba idi ne shari'a ba duk wanda ya ce maka maulidi idi ne in ka ji wani malaminmu ma ya ce ya zama mana idi idan mun ce idi luga duk abinda zai tara ku na taro murna da farin ciki amma idi shari'a a addini biyu ne wanda annabi ya bayyana da mun kara maulidi ya zama idi gaskiya da rana dai tak kowa zai celebrate duniya ko ba haka nan ba saboda idin karami sallah wani rana ake yi ba mu duka rana guda muke yi ba na babban sallah mu duka ba rana guda muke yi ba sannan menene idinmu idan mun fita za a je filin sallah ko a yi sallah raka'a nawa babban sallah mun je fili mu yi sallah raka'a nawa to ranar maulidi raka'a nawa yawa ranar maulidi idi raka'a nawa ashe da idi ne da ashe musamishi wani abu raka'a nawa sai shi ba mu kara mai raka'a ko ba haka ba liman ya hau mimbari ya hutu ba to da haka muke yi da kuna da dama ku kira shi mun kawo sabon wani abu sabon idi ko ba haka nan ba shi yasa alhukumu ala shay'in far'un an tasawwuri kamin ka yi ma abu hukunci to ka san abin yanda yake saboda shi maulidi ba idi ba maulidi munasaba ne munasaba na babban alheri wanda al'ummar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam suka samu iskali na biyu shine muna murnan ranan haifuwa kana ji da kyau kara sunan rana kama sunan rana idan da sunan ranan da ranan muke nema da sha biyu ga rabiul awwal iya wuce kowa ba zai yi kuma saboda shi ne wannan ranan kawai to amma yau rabiul awwal na da sha biyu ne amma muna yi ko ba ma yi last week muna yi ta ne rabiul awwal sha biyu ne last 2 weeks muna bai rabiul awwal sha biyu ne which means da ranan ne da shi saurar kan wani abu rabiul awwal kawai sai sa ba ranan ba wanda aka yi fi ranan shi muke rayawa sai sa ba mu iktifali da yaumil maulid bal muna da iktifal bil maulid akwai difference al iktifal bi yaumil maulid da al iktifal bi maulid kun gane difference sai sa an yi kara maka rana ka cire ranan ciki ka gaya mai ba sha biyu ka dai muke yi ba magana ta gaba menene manufarmu da zaman maulidi mai manufarmu muna da maksadi guda biyar wanda na doki na aji hannun da rawa shi sa ku tekin shi izi saboda kun san mutumin yana cikin wani situation da yana da difficulty in your handling things amma akwai Allah wayannan makasid da ke gabanmu ina so yin magana a kansu wadiya sababin ginin wannan taro shine ziyadatul muhabba li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam domin mu samu karin soyayya akan annabinmu muhammadu rasulullahi kurka waye dinga da kyau don mu samu karin soyayya abinda kake neman kare shi dama akwai ne kullu rako yawa kuma ku rika wedding da kyau ba an baka problem na so an madare ku watch mu da suke yi sai sa mun san hanyar da suke bi ina so kuma yi muku adalci ina so yi muku adalci kowa tun da baki ka karanta ko da yaushe amma hankalinka ne ya kamata ya iya baka
shin mutun ya nemi karin soyayya a cikin addini ko neman nasuwa laifi ne ba laifi bane ka nemi karin imani liyazdada allazina amanu imani wallazina amanu zadatuhum imani Allah ya ce don ku masu imani su yi mai su kara samun imani ashe cewa kana neman karin soyayyar manzon Allah wannan bai nuna wato da ba ka so annabi don yanzu kake so shi ha dama ina so shi amma ina neman karin soyayyar shi ku lura ko okay annabi Ibrahim annabin Allah mursali khalilullah wani ya fi shi sanin Allah wani ya fi shi sanin ikon Allah ya san Allah in ya kashe mu dabba ya iya yi mai ya yi raya shi kuma in ya kashe kai yana da iko ya yi mai kuma amma duk da wannan sani nashi na yakinin da bai shakka ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta Allah ka nuna mini idan mutum ce ya mutu yayi za kai ka taye shi question daga Allah direct kala hawa lam tu'min wai baka yi imani na ta da mutum bane yes kake dan ba imani kake so ka gani qala bala walakin liyatma'inna qalbi wallahi na san tabbas ko wai mutu ka taye shi amma dai zuciya na tana son ta kuma samu wata karin nasuwa shi sa duk yanda ka san annabi Muhammad idan ka saki jin labarin sa kuma zai kuma kawo maka wani abu wata soyayya da nasuwa maksadi na zaman wannan taro na farko na biyu sababin zaman mu bayan neman karin soyayyar annabi Muhammad ai kun san so annabi inda zai kai ka kowa ya sani ko ba haka nan ba idan mutum Allah ya ba shi zuciya da ta so annabi Muhammadu to ya hadisi almar'u ma'a man ahabba ya ishe ka ko ba haka ba ko bai ishe ba mutum yana tare da masoyin shi inji annabi Muhammad kuma kowa ya rika neman samun karin soyayya annabi Muhammad maksadi na biyu shine godiya ga Allah akan ni'iman da ya yi mana na samun Muhammadu Rasulullah wannan shine manufan wannan taro na biyu kuma Ubangiji ya ce fa amma bi ni'mati rabbika idan Allah ya yi maka ni'ima kai wani abu gode mishi ka ambata ka nuna wa duniya to Allah ya yi mana ni'iman da bai yi ma kowa ba shine ya ba mu annabi Muhammad shi yasa zaman mu mu ambata ni'iman da Allah ya yi mana na godiyan Allah da samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma wannan ba mu muka fara ba sahabban annabi Muhammad su ne waɗanda suka zamana suna gode wa Allah suna zikiri suna yi ma Allah godiyan samun Muhammadu Rasulullahi a cikin su annabi ya fito ya iske su sun yi da'ira ya ce zaman me kuke haka suka ce jalasna nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana li dinihi wa manna alaina bika muna ambaton Allah ne muna gode mishi da ya sa mu cikin addini shi ya kuma yi mana baiwa muka same ka kai annabi Muhammad shehu kamar shine ruwayan Imam an-Nisa'i da ya karbo shi ta hanyar Abi Sa'id al-Khudri yace Muawiya shi ya ba mu labari manzo Allah ya ce don Allah zaman da kuke yi kawai kenan zikirin Allah da godiya da Allah don an same ni cikin ku suka ce wallahi zaman da muka yi kawai kenan annabi ce ba za ce koransu ya don na shakkan ku ba jibril ya zo ya gaya mini ga wayansu sahabban ka cikin masallaci Allah na alfahari da su cikin mala'iku sai sa azabna a ambaci annabi Muhammad godiya ga Allah kan ni'imar samun shi sahabban annabi Muhammad su ne suka fara barin je a guje maksadi na uku shine mu ambaci sirar manzon Allah shine tarihinsa da kuma shama'il darajojin da Allah ya bashi mu ambaci kissan wilada yadda aka yi aka haife shi da irin ababen da ya gudana na mu'ujiza
da rayuwansa kamin girma da bayan girma kan yayi aure da bayan aure da annabci bayan annabci Isra'i miraji kamin hijira bayan hijira kamin fatuwar makkata bayan fatuwar makkata hajjatul wada'i wannan shine manufan zama na irin wannan taro saboda me zamu ambaci wannan idan mun ji irin rayuwar shi da irin halayen shi da gaskiyar shi da amanar shi da irin tabi'ansa da yanda yake motsi yake tafiya yake bacci yake zama da abokan shi mu'amalar shi da kowa wannan zai bar mu samu daman sanin shi na kwarai mu yi koyi da shi koyi da manzon Allah wajibi ne akan kowane daya daga cikin ku la kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa zakara Allah kaseera maksadi na hudu mu gaya ma duniya kowa ya san manzon Allah ku san shi sani na kwarai idan ka san annabi sani sosai hakikanin sani duk abin da aka ce ya zo daga wurin shi na ayi wallahi da gudu za ka yi in dai ka san annabi Muhammad duk abin da ya zo wurin shi daga hali in dai ka san annabi da gudu za ka bari amma masu musun ababen da ke zuwa daga manzon Allah in ma na daraja ko falala ko mu'jiza kun san sababi ba su san shi ba saboda shi alqur'ani yana tambayar su am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun wai ba su san annabin su bane manzon da muka aika cikin su ba su san shi bane saboda haka suke mishi inkari ashe inkarin abinda annabi ya zo da shi ya taso ne daga rashin sanin shi na hakika saboda shi muna kokarin sanar da mutane wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maksadi na biyar wanda yake shine na karshe shine za mu rika ambaton waƙoƙi da kirari na yabon annabi Muhammad idan ana yabon masoyinka wallahi zuciyarka yana jin daɗi kun san maroka ko da ƙarya ya bi ka da shi baka san lokacin da za ka ce sidi sidi sin da ke aljifinka ya kira maka sunan wayansu kakanninkan da baka taba sani su ko ina ba to amma ya bar kanka ya girma baka da lokaci sai ka sa hannu aljifo ka mika mishi shi mutum ka tambayi malam Umar kamiya ya aure da farkon nan tamun da suka mita ku yana duk mai firanta ya fi zama kusa da shi an ji ma bai da ai kun ba kun san wannan lokacin da mutum ya fara fira da abu ya samu yana samari dan matashin shi in dai ba firin ka yana firin tanka ka wani magana shi ka bari ya gaji yana Allah Allah ku koma wurin nan shi sa duk abin da kake so so ta kwarai a lokacin da ake firin abin ana yabon shi ana mai kirari wallahi zuciyarka jin daɗi yake wannan kuma an ba mu dama mu yabi manzon Allah yana da rai an yi mai ko ba yi mai ba hadisai masu tarin yawa banjin almajiri mai karatu da zai yi musu ala akwai kasidan da aka yi wa manzon Allah da mutumin ya zuga shi ya zuga ya zuga shi ya zuga shi manzon Allah da ya jiku sai ya fidda a bayan shi ya doki ya rata ya mishi ana kira wannan kasida na alburda da kage mai alburda ya littafi shi ya sa mai alburda na wani koyi ne ga annabi Muhammad shi yasa in an jika ka kai ma ka bada riga shine sunna annabi Muhammad to kai kuma ka hana masu jika wa hawan balle ka ba su rigan balle ka yi sunna da zarar dai wai ka bar irin wannan shi yasa shine ka yi sunna la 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 shi wannan wani bangare ne daban ni daban da shi da yawa ya zuwa kai da ni ka Allah ne bi bani ya zaka yi shi kenan wanda zai insha Allah bi bani ya zaka yi aya na ci ce sabbin na bar na ce zan tare ke yau from it sabbi zuwa yau bleed bi binan gaba shekara 30 daga ya to yanzu za ka yi da ni shi to ka ce min ban da sunna ka fadi da ni a wallahi ka fadi da ni to saboda haka ire-iren waɗannan ababa shine taron maulidin annabi Muhammad duk mutumin da zai mana inkari ya kama waɗannan ababa daya-daya
ya ce zaman ku kuna yi ma manzon Allah waƙan yabo ba kyau kaga ni ya kawo maka haya ko ya kawo maka haya cewa wannan abu ba kyau amma dai mu mun ce muku an yabi manzon Allah har ma ya bada wani abu ya bada abaya shi magana ta kare duk mutumin da zai ce maka to ku zamna kuna kiran sunan annabi kuna fadin tarihin haifuwar shi ba kyau ka ce mishi ya baka aya ko ya baka hadisi amma mu muna da hadisi daga cikin ruwayar Imam Tabari wanda ya rawaito daga Nana Aisha tace tazakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar miladuhuma indi annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abu Bakar sun zamna suka tattauna firan haihuwar su jinsi Nana Aisha tabiya mara shi yasa tattauna firan haihuwar manzo Allah shine wanda ya fara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kusun kanshi me yasa mai maulidi ba sahabbai sun fi kusun annabi yayi ba su yi ba qurunul mufaddala first 300 years me yasa ba su yi maulidi ba ko kun fi su addini ne duk abinda lokacin ba addini bane yau ma bai zama addini kaga wajen ko na farko mazala da aka haife shi ai mai suna yana yaro jama'a iyaye shi su mai suna rakun mabarkatai aka yanka domin an haifi da da ba a haifi irin shi ba kowa na saurarin wannan amma bayan annabi ya girma ya samu annabci ya sake yi wa kansa suna wani abu ne taron suna ne har yi wani abu ne to ni ne ban ce ba cikin turanci ke ina so ya yi wannan iskan ku sa abin da sa ke wannan magana na san ku yarda da maulidi shi yasa kuka zo ya ko ba haka nan ba ba ban ni da ina kawo muku dalili ko to amma ya kamata mu haye abin da kake yi ka san abin da kake yi duk ku ji maganar gawo wanda ya tare ka ce maka kaza ba kaza ba ka ce mishi hatu burhanakum in kuntum saliki akwai hadisi na haqqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nafsihi bada ma bu'isa nabiyyan manzo Allah yayi wa kansa suna bayan an aiko shi annabi in ji imamu anas bai zo wurin manzo Allah ba sai bayan an hijira an koma madina bayan an koma madina manzo Allah ya samu shekara 55 sannan ya koma madina bayan yana madina ya sayi rago karshen rayuwar shi ya yanka da sunan shi idan yanka rago suna da yake yi ana tara mutane a dafa a shi to shi kenan manzo Allah ya yi wa kanshi suna ya sunan wannan in ji mutumin wbfd wannan hadisi ku ji da kyau yanzu haka da kafa da shi ina so ku saurare ni da kyau da kafa da shi za a gaya maka imamu baihaqi ya rawaice hadisin ya ce hadisin munkar ba shakka imamu baihaqi ya rawaice hadisin ya ce hadisin munkar amma su yi karatu hadisi idan rawi ko malamin hadisi ya rawaice hadisi da sanadi na imamu baihaqi hadisin abdullahi ibn muharrar an qatada an anas radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam haqqa an nafsihi ba'da ma bu'isa nabiyya wannan ruwaya na imamu baihaqi shi imamu baihaqi yace hadha hadisul munkar saboda me a cikin sanadin akwai abdullahi ibn muharrar to ku ji imamu tabari ya rawaishi wannan hadisi ta hanyar ahmad ibn dauda ad-dasusi shi kuma ya karbi hadisin nan daga haisam ibn jamil ya karbi hadisin daga abdullahi ibn musanna ya karbi hadisin nan daga sumama ibn anas baban shi Anas sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace mishi haqqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nafsihi ba'da ma bu'isa nabiyya yasa idan ruwaya yazo ku ji inda mushkila yake ina so wani wannan magana ku gane shi da kyau
akwai abdullahi cikin ruwayan bainaki akwai abdullahi cikin ruwayan tabari sai yasa wanda ya dauko hadisi da yaji bayaki yace abdullahi yace munkarul hadis duk inda yaga hadisin shi yace hadisin nan munkar ne amma ruwayan bayaki ka gani karara abdullahi ibn muharrar saboda shi duk wayanda suka rawaito wannan hadisi ta hanyar abdullahi ibn muharrar daga qatada daga anas wannan ruwaya munkar ne amma abdullahi ibn musanna ba shi ne abdullahi ibn muharrar abdullahi guda biyu ne kai kun karatu ku karanta ilmu rijal ku huta da kuwa ba maganan kuwa bane maganan qur'ani da hadisi ana koyo ne tukuna iya jama'a tabbe Allahu akbar ta ajiba duniya shehu dole a cikin ahadisul mutara malami ya kawo wannan hadisi yace wannan hadisi sanadin shi mai karfi ne bal ya inganta shi shi abdullahi ibn musanna malaman jargi wa ta'dil sun taba shi ibn muharrar munkarul hadisi shikenan amma ilimin hadisi idan an samu hadisi cikin rawi akwai munkarul hadisi aka samu hadisi wani wuri sadukun ya rawaito wannan hadisi to wanganga hadisin ga ya samu sheda a wani wuri sai ya daga darajar shi daga hasani ya mai da shi sahihul ligairi saboda shi yasa wannan magana da muke yi yanzu haka wata kila na kai kowane wuri amma dai wat kurafuluna abdullahi ibn musanna malama hadisi su yi magana bisa kan shi amma dukkansu sun dace shi sadukun ne bai kariya bai taba kariya ba amma wani lokaci yakan yi wahami wahami shine yawan mantuwa na iya daukansa saboda shi aka sauko da darajar shi daga sika aka kawo shi sadukun idan mun ce sika mai kaifin hankalin da maganar shi cikin 199 bai fiye shi suke kira sika amma wanda 70-75 shi sunan shi sadukun hadisin saduk hadisun hasanun ne amma hadisin sika hadisu sahihi ne amma akwai wata ka'idar karatu wanda ka fara karatu farko ba ka gane wannan saboda kana neman ittisali sanad ai daga cikin sanadin akwai wani an taba shi Abu Hatim Ahmad ibn Hanbal duka sun taba Abdullahi ibn Musanna amma Ibn Hibban ya wasaka shi Imam Tirmidhi ya wasaka shi da sauran alul jarh wa ta'dil duka sun ce sadukun ne kuma yana da qubatul hifz illa yana da yawan mantuwa ba dole zarfi tadisi ku ji ni da kyau riwayar tabari banda riwayar tabari ma riwayar muskil ne muskilin asar an karbi hadisi daga Anas sa'annan daga Haisam ibn Jabir tukuna Abdullahi ibn Musanna mutum guda